yanda ake trading din binary option based on price action, a nan na tafi da bias. Bayan mun sama break a retest, market ya breaking din resistance level. Bayan market ya dawo ga resistance level din, market ya zo da karfi ya breaking din shi, sai market ya dawo daidai key level din. Aka samu 1 2 3 black cross, aka samu retracement candle, sai muka samu inverted hammer. Bayan market ya yi kasa na samu rejection, sai na tafi da bias. Sannan wanda yake so ya join din mu a Telegram, akwai link a bio na, idan ka shiga zai kai ka Telegram channel din mu direct. Sannan wanda yake son amfani da wannan broker, idan ya register da link ina zai samu 200% bonus, ma'ana idan ya sa $50 zai samu $150 wanda zai trading da shi. Sannan idan kana so ka dinga trading based on price action kamar yadda muke yi, akwai Hausa trading course mu, shi ma yana linkin. Sannan ga wanda suke da course based on break and retest, yayin da ake yin trading din shi properly, bayan market ya dawo key level din, ya kamata dole ya kasa pattern da za ka yi trading da shi, kamar wannan 1 2 3 black cross din da inverted hammer.